Hello Alhaji. Assalamu alaikum. Wai kana ina ne tun ɗazu ina ta jiran ka. Gaskiya na yi nisa. Gashi abincinka zai huce kuma. Kin ga ki cinye abincin ki gaskiya kada ya asara. Hello, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa kike? Alhajin Allah da Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Da baka gane ni bane ba? Kana ina ne haka? Ina son ganin ka. Ina Kamala Special Restaurant. To ke yanzu kina ina? Ni yanzu haka ina Kabuga. To alhamdulillah. Idan kika baro Kabuga, ku hawo ku taho titiri da zaki. To idan kuka taho nan akwai kwanar rafin dan nana wanda za ta kai mutum cikin Yola. To ku shigo nan. Ku miƙo cikin titin. Yawwa, za ki ga Kamala Special Restaurant. Lallai Alhaji. Dama nan gurin kake zuwa kake zama kake cin abinci shi yasa abinci na ce ka zauna ka ci baka ci? To wai ma ni wannan abincin da wanne da me yafi nawa? Bari dai in zauna in ci shi in ji da me yafi nawa. Lallai kam, dole ka ƙi cin abinci na, ka zo Kamala Restaurant ka ci abinci. Kin dai ji batu, baiwar Allah. A Kamala Restaurant muna da abinci kala-kala zaɓin ranku cikin farashi mai rahusa. Za ku iya yin oda ko abincin gidan biki ko suna. Muna da ƙwararrun ma'aikata. Muna da ɓangaren naman kaji da tsire na ƙaramar dabba har da balangu. Naman raƙumi domin masu fama da ciwon ƙafa. Muna nan a adireshinmu na Tudun Yola C, Rijiyar Zaki. Daura da gidan ruwa na Munas a jihar Kano, Najeriya. Ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 0800-3535-4142 ko 0800-3749-7927 ko 0800-203-1449. Kamala Restaurant, ɗanɗano ya kammala.